Salamu alaikum. Alaikum salam. Sannu Hajiya. Aniyata. Yawwa ina wuni? Lafiya lau. Hajiya na ganki kamar a kan titi a zaune. Wallahi. Hajiya shin kuma kamar gashi na gama kin kasa goron ki me ya faru Hajiya da ke? To wallahi ne dai ban da ɗaban da jika. Ni ne nake fitowa in dan sai da goro na dan samu abinci. Kuma ga larura ido. Kamar na ga ido ɗaya kamar ya kusa rufewa ɗaya kuma a buɗe ko? Ɗaya a buɗe yake ɗaya wannan da duk sun rufe ma gaba ɗaya. Sai mun jagora amma da Allah ya kawo tallafi daga Toba. Shine aka yi aiki na samu wannan. Oke da aka samu tallafi daga wani gurin sai aka yi miki aiki a guda ɗaya. A guda ɗaya. Shi kuma ɗayan yana nan baya gani. Shi baya gani kwata-kwata ba na gani. To Hajiya me ya jawo hankalinki har kika zo nan kike dan siyar da siyarwa kuma akan titi? To ya ta ba ɗa ba jika. Sarki. Ban da ɗa ban da jika kuma gidan haya nake. 60 nake biyan haya. Abinci duk wani ka tambaya ka ce Baba Ladi mai tuwo za ka kai har gidanmu. Haka ne. Duk wani ka tambaya ka ce Baba Ladi mai tuwo za ka kai har gidanmu. To Hajiya me yasa kika daina sai da tuwon? To aikin gaba ka saka. Kana neman mai taro mai sisi wanda Allah ya nufa zai iya taimaka mata. Ya taimaka mata tana neman ta mallaki mahallin da za ta ci gaba da rayuwarta a ciki domin a gidan haya kai. Gidan haya nake 60 nake biyan haya. Naira 60 take biya duk shekara. Insha Allah kuma ya zo ƙarshe. In Allah ya taimaka mana. Allah ya dafa. Allah ya mana budi na alheri. Amin. Allah ya mana budi na alheri. Amin. Jama'a taimaka mana. Amin yau. A sa mana hannu. Allah ubangiji sa mana hannu. Cikin lamarin nan. A taimaka mana na Allah. Amin insha Allah ba da. Allah ya iyali. Amin. To jama'a tare da gwamnati ita wannan tana neman a yi mata aiki a ido ɗaya sannan kuma gashi tana cikin wani yanayin da ba ta da ɗa ba ta da jikan da zai tallafa mata sai Allah sai ku masu hannu da shuni tare da kuma gwamnati.